wani masoyin Profesa Isa Ali Fantami da mai masa fatan kasantuwarsa a gwamnan jihar Gombe a 2027 ya ce alhamdulillah. Ta tabbata Dauda Kahutu Rarara ya ƙara nakasa jam'iyyar APC a jihar Gombe, kuma wannan yake tabbatar mana da ƙarfi da yardar ikon Allah. Dauda Kahutu Rarara ya haɗa hannu da hannu domin kayar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC wanda dama haka muke fata. Babban burinmu shine jam'iyyar APC daga sama har ƙasa a jihar Gombe ta faɗi. A jihar Gombe ba ma buƙatar ko kujera ɗaya APC ta kawo. Muna son a ce gaba ɗaya PDP ce ta kafa gwamnati domin malam ya sami exclusive power wadda zai zo ya taimaki al'umma, ya taimaka wa mata, ya taimaka wa matasa, ya taimaka wa dattijai, ya taimaka wa marasa ƙarfi da duk wani wanda ya cika ɗan jihar Gombe. Da a ce zan baka shawara ka ɗauka, da na ce wannan waƙar kafin ka sake ta ka goge ta. Saboda wannan waƙar ba za ta taɓa haifa maka ɗa mai ido ba, kuma za ta ƙara fito da wasu abubuwanka da suke ɓoye fili. Rashin kishi, rashin ƙasanci, rashin sanin ya kamata, rashin dacewa da kuma rashin ƙanƙan da kai da kula da abin da ya dace. Amma ba za mu yi mamaki ba ga duk wanda ya san ya kake, ya san kuma ya kake tafiyar da al'amuranka, wannan ba abin mamaki ba ne ba. Ba raddi muka zo yi ba, duk wani masoyin Profesa Isa Ali Fantami kar ya kuskura wannan abin ya shagaltar da shi mu koma ko mu zo mu ce za mu zauna yin zaman raddi. Mu ci gaba da tallata ɗan takararmu, mu tsaya tsayin daka wajen kare gaskiya da dukkan abin da gaskiya ta zo da shi. Wannan wata sabuwar propaganda ce da ake yin ta, ko in ce aka yada ta saboda mutane hankalinsu ya sauka daga kan maganar EFCC, ICPC da sauran ƙungiyoyi da suke tuhuma a bisa zargi da muke yi a wannan jiha ta jihar Gombe. To, mu kuma propaganda mun san ta Amerika ma, mun kuma san ta Isra'ila, bare propagandar da aka same ta a Katsina ta zo ta girma a Kano. Da haka dukkan wani tsari da kuka ga muna bi a daidai muke. Jagoranmu wayayye ne, kuma duka masu bin su ma wayayyu ne, kuma suna da gogiya a fannoni daban-daban na rayuwa, wanda ina da yaƙinin da ƙaramar propaganda ba za a iya canza tunanin masoya Profesa Isa Ali Fantami ba. Amma idan an yi respond, to mu ma za mu dawo mu yi respond. Domin zirraƙo mai kwana da shirin yaƙi, kwamandan yaƙi, sarkin yaƙin Isa Ali Fantami, to ayatullahi tage tsohuwar kura mai kwankwamai gani nan.